madubin zuciyata a baga nazir kai ne, ga nazir kai ne. Madubin zuciyata a baga nazir kai ne, madubin zuciyata a baga nazir kai ne, ya madubin zuciyata a baga nazir kai ne, ga nazir kai ne. Ina farko tun a farko, ina karshe gini da garko, inda dan fikira kanunko, ina tsaro bincika na gare ka imam shehu, madubin zuciyata a baga nazir kai ne. Sira da aminta karka wuce adari yaka ga wanda ya zo ya sauka da siffa ta yi masoyi hakikati laulahu. Aya Ahmad Tijani gausila ga wasu fani inda sanka ake ta nuni, ya shaushe bata hadi da sanka na so shehu, madubin zuciyata a baga nazir kai ne, a baga nazir masoyi da sanka na barbulayi, kowa ya rike ka yayi arziki madadi ta raki da so hidimar shehu. Amai kake a farko, amai na karshe garko, cikar kadari da iko, a ya kudi bi fasihi da sanka na bar ihu, madubin zuciyata a baga nazir kai ne, ya sirrin kauni tilo, ya mazu malazi zillo, ya ruhu juri jallo, ka kadai na sani masoyi ainihin gausa basihu. Ya amani dan murabbi, a baga murabbi mun bi, da sanka na gane rabbi, ina fara gyaɗa a bawo da iko na ga shehu, madubin zuciyata a baga nazir kai ne. Fahimtar ka shiru ne, fana'in ka zugumi ne, a kadaitar ka na gane, ka take dukan mukamai ilai ka muke shehu. Bakin nazarin macewa sun kasa sanin kamawa, wanda duk ya matsa gushewa, ba masanin ka sai kai ka bar mu da so shehu, madubin zuciyata a baga nazir kai ne, ya hayyul la ya mutu gaban ka ake ladabutu, da isar ka muke karatu, to me mani zakaranta a baga nazir shehu. Da kai komai ya samu a kasu da sama'u gamu, da kai zikiri ya samu, Allah la ilaha illa a baga nazir kai mu, madubin zuciyata a baga nazir kai ne, ni da sanka kawai na yancu, a cikin ka kwarai na zautu, in san ban gane karatu, alayhi salatullahi summa salamuhu. Hakika san ka dace, makiyan ka fa ya tsiyace, me san ka fa zai cuce, kuma ka shehu ne dai a ya sirrin nuhu, madubin zuciyata a baga nazir kai ne, a baga habir iyaka, iyakar masu hauka, ashe kai ne ka sauka, bakin ciki ne a fili imami bibitahu. Kai ne taraki murabbi, kai ne harafi zuhubi, kai ne wakafi turabi, kuma kai ne masoyi ciran nafsa ruhu, madubin zuciyata a baga nazir kai ne, ni'imta man ni'imta, salati ka naɗe ta, a sirri ba kamar ta, salatul fati kenan mai baya ihu. Ya muradi ka kara sirri, a san ka na dinga kwari, idan da
dafa'i da kare da shehu murabbi take kaban komai shehu madubin zuciyata a baga da zirkai ne ita mannan zana huta a cikin baitin fahimta ni da himmar shehu naita a baga na kira ni a san shehu na kare madubin zuciyata a baga da zirkai ne madubin zuciyata a baga da zirkai ne madubin zuciyata a baga da zirkai ne